Haba mutum ya rage yi ne. Me faru ne? Haba mutumina me faru? Haba mutumina me faru? Me faru mutumina? Mutumina ka faɗa min me yake damun ka ne? Me yake damun ka? Me yake damun ka? Ga hada haka da dawa me yake damun ka mutumina? Me yake damun ka? Mutuwa ba ko wani abu? Ina mana ka. Kaga Aliyu kani na kwaje gudu. Inna billahi inna ilaihi ko to da kai ko da wannan giran naka da wannan giran naka dan karamin yare kwace ma lawa inna billahi wa inna ilaihi raji'un dan karamin yare kwace ma lawa ayya billahi to hikenan yayi shikenan shiru dan ga alawar tata ga sabu da uku da haka guda uku ga su ga daya ga biyu ga uku har guda uku ba aba to aba ye dariya yanzu ya ka tani zan Aliwa insha Allah za mu ga dan sai mu dan sosai ni ma kan kadara kina kai ne jini na amana sabon gulla da motsa kai mashina da daranka ala kai dadi kai ne kaduna ala kai dadi bai gidana mutina zango gulla na aure ina ke rami rawa Shura,